ƙauna ya take so ya yake ante tashi yake kamar tsuntsu, so ashe na daban ne ya kamata mu gane, so kanin ajali ne sai wanda ya shige shi ya gane. Lamarin soyayya wani farin ciki wani yayi kuka, soyayya zafi soyayya daɗi. Lamarin soyayya wani farin ciki wani yayi kuka, wanda ke so shi za ya gane soyayya. A dalilin so ga waɗansu na jinya, so daban yake wasu sun shige cikin kuriya, wasu sun fara wasu ko suna hanya. Dole sai an daure zama na soyayya, zama na soyayya daɗi. Zuciya har wani kai take yi, kaga so ya sanya kana bulayi. Daga an ce ma so ka dinga sha'ayi, na ji tarihin so kisa yana yi. Tarkon so inda ka fada na san akwai wuyar ka fita, na yarda ni da wannan zancen so ya zamo kanin ajali, so ya zamo kanin ajali, ya dai zamo kanin ajali. Wai soya yake na ga daban yake, lallai soyayya gaskiya akwai haɗari. Kudirin duk mai tambaya kuce amsa, shi gari na masoyi ko baya yin nesa, so idan ya shiga zuci nan yake susa. Zuciya ta makance ba za ka gane hanya ba, ba za ka gane hanya ba, ba za ka gane hanya.